Aha, ku buɗe kunnuwan ku zana ba da yar wasiya. Me ake da wanga rayuwa ku zo ku duba. Rayuwa a wahale ana ta bamu kashi. Kulli yau nan kowa abubuwa suke yi. Ku taimaka ku agaza ina shugabanni. Mun fito gaba ɗayan mu ko mu kwarkwatan mu. Mun ka ba ku rayuwar mu har da ƙuri'ar mu. Ya za a yi a ce abinci har ya gagare mu. Ba abinci rigunan jikin mu za mu cinye. Koko za mu rayu ne idan fa ba abincin. Da za mu je gidan su karnukan su duk a ƙoshe. Rayuwar mu ta zama kamar irin ta dabba. Ko mun mutu ko mun rayu duka ba ruwansu. Babu ayyuka gare mu babu education. Na tuna a shafafa su nuna kwaɗayin mu. Amma ba ku sani abinci is the best body. Everyday we tunya za a yi musa a baki. We never say any etin da za ku canza hali. Alhaki akan kun ji kar ku manta wannan. Kar ku manta can lahira akwai hisabi. A gyara wannan sai ku canza kar ku tutu kan. Shinkafa ta tashi, shinkafa ta tashi. Wake ma ya tashi, gero ma ya tashi. Masara ma ta tashi, dawar ma ta tashi. Komai ma ya tashi. Mu muna gare